Amincin Allah a gare ku masu sauraro. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda ake kai amarya Sumayya gidan angonta Lukman. Yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 9 na safiya ta yi wankanta ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da zani. Ba wani kwalliya ta yi ba amma ta yi kyau. Ɗakin ta sake karkaɗewa ta goge sannan ta koma bakin gadonta ta sake kwanciya. Idanunta ta lumshe tana saƙa da warwara. Kewar Abdallah take ji sosai cikin zuciyarta har ƙwalla na shirin kawo mata. Tunani far zuciyarta tana wassafa yaya rayuwa za ta kuma kaya mata cikin wannan gidan. Hayaniya ta dinga jiyowa cikin falon da surutai. Ta buɗe idanunta ta kalli agogon ɗakin. 10 ta yi har da mintuna 42. Sai ta buɗe sif ɗinta ta ciro hijabi ta zura. Kana ta sanya slippers ɗinta ta murɗa ƙofar ɗakin ta fito. Duk uban hayaniyar da take ji yara 4 ne cikin falon. Yarinyar farko wadda ita ta sake hautsina yanayin falon hakimta kan kujera kamar wata babbar mace. Dududu ba za ta wuce shekara 13 ba. Kallo tashar NBC 3 take. Ta ƙure volume kamar ita da mutum 100 suke kallon. Sai yarinya ta biyu wadda bata fi shekara 3 ba da ke zaune ƙasan ta kan kafet. Ta ci uban indomi ta haɗe ta da ruwan shayi tana wasa da ita. Daga can wajen step na dining kuwa wasu yaran ne su biyu. Ɗaya shekarunta 11. Suna karyawa. Su biyun kaɗai sun dame gurin kamar wata ƙanwar tasu dai. Ta sake wurga idanunta. Wata yarinya ce da ta samma zama matashiya wadda ta kusa shekara 14. Takure a tsakon kujeru. Kallo dai zaka mata kasan daban take kamar yadda kamanninsu ya bambanta da sauran yaran da ke falon. Dan dukkansu kamar su ɗaya, ita kaɗai ce kamar ta daban, kamar yadda ta fi su kyau baki ɗayansu. Dukansu sun ga fitowarta, sai dai babu wanda ya kula ta. Ta dubi ƙofar ɗakin Karima wadda ke garkame ta sake ɗauke kai. Ina kwana anti? Ta ji an ambata daga bayanta, sai ta waiwaya. Yarinyar da ke zaune sakon kujera ta gaida ta tana murmushi. Maida mata murmushin ita ma tana mamakin zarnin da ke tasowa daga cikinta. Lafiya ƙalau, an tashi lafiya? Me sunanki? Nuwaira, suna mai daɗi. Sai ta murmushi tana cewa na gode anti. Ko za ki raka ni wajen kakarku? Wa, Hajiya? Mu je raka ki anti. Ta faɗa tana wucewa gaba. Sumayya na rufe mata baya. Wallahi bari Umma ta fito sai na gaya mata duk abin da kika yi. Bata ja miki kunne ba. Yarinyar da ke saman kujera ita ta ambaci hakan tana jijjiga kai. Cak yarinyar ta tsaya kamar an ambata mata mala'ikan mutuwa. Idanunta na tara ƙwalla ta ce, ki haƙuri don Allah kada ki gaya mata. Wallahi sai na faɗa sai dai ta kashe ki. Ta faɗa tana buga hannu alamun babu fashi. Wani abu ya tsaya wa Sumayya a wuya, da kaici da mamaki suka cika ta. Sai ta janye Nuwaira tana faɗin mu je babu abin da zai faru da ke kin ji, kada ki damu. Jikinta babu ƙwari ta bi Sumayyan suka fice. Kafin su ƙarasa gun Hajiyan Sumayya ta dube ta. Me yasa kin san kina fitsarin kwance da kika tashi baki sauya kayan ki ba Nuwaira? Kin san ba a son mace da ƙazanta. Sai yarinyar ta fara ƙwalla ta soma sharewa tana cewa wallahi anti tunda bana fitsarin kwance. Saddiƙa sai a haɗa mu kwanciya gado ɗaya, idan ta yi duk sai ya jiƙa ni, idan ta tashi ita sai Nuwaratu ta soya mata kaya, ni kuma ba zan canza ba har sai Umma ta gama bacci ta yi wanka ta fito sannan za ta nuna waɗanda za su soya ɗin. Ko da asuba ba na samu ne sallah sai rana ta fito. Ta faɗa da alamun abin na ci mata tuwo a ƙwarya. Shiru Sumayya ta yi tausayin yarinyar na kama ta. Wannan wani irin zalunci ne? Tun farko da ta yi wa yarinyar nuna tana jin jiki a gidan, amma tana tunanin kamar ita ce yarinyar ɗaya da Karima jiya ta gaya mata uwarta daban take, don ta tabbatar sai ta tambaya, ina mamarki? Mama na je aure a wani gidan tun kafin a yaye ni aka baro ni aka bawa Hajiya ne. To da abban ya sake aure ya auro Umma, sai Umman ta karɓe ni nake gunta. Ta ki tsanar Karima ta ɗarsu a zuciyar Sumayya. Lallai ba shakka bayan shirka tsafi har ma da azabtar da yarinya da bata ji ba ta gani ba. Wai me mutane suke ɗauki duniya ne? Kowace mace son kanta ya mata yawa. Burinta ta mallaki miji ta raba shi da kowa nasa, ta raba shi da ƴan uwansa ta zo ta same su tare. Ƴan uwa da suka zama kamar bango marfar asiri tun yana zanin tsumman goyonsa har kawo yau. Ta raba shi da duk wani alkhairi uwa uba, ta raba shi da mahaliccinsa, ta saka shi a musifar da ranar gobe kiyama ba zai iya tsallake ta ba. Ta raba shi da hankalinsa bare ya kula da addininsa wanda ya cancanci a bashi haƙƙinsa, ta hana
ya basu yanzu duk wannan ƙauna ce. Sai ta sake ta ce son shi take shi yasa ta aikata haka. Wannan ko babban maƙiyinka ba shakka iya cutarwa da zai maka kenan. Da irin wannan tunani suka isa ɓangaren Hajiya. A daƙube suka same ta tana share falon nata da ke maƙale da kafet. Kallo dai Sumayya ta mata ta fuskanci shekarunta ba su kai a ce ta yi tsufar da ta a yanzu ba. Da sallama suka shiga ta ɗago tana amsa musu riƙe da ƙugunta wanda bisa dukkan alamu ciwo yake mata. Luwaira ce ta gaishe ta ta amsa babu yabo babu fallasa, yayin da Sumayya ta ƙarasa tana amsar tsintsiyar hannunta tana gaida ta. Amsawa ce tana duban ta yayin da Sumayya ke ƙarasa mata sharar har ta kammala sannan ta dawo inda Hajiya ke zaune tana yi wa Nuwaira masifa. Sai zuba tsarni take ta je ban ɗakinta ta wanke jikinta. Mamaki ya cika Sumayya, to ko bata san me ke wakana bane cikin gidan, bata san ba laifin Nuwairan bane. Karima ce ta tanci faɗa gidan da duka ma ai mata. Tashi yarinyar ta shige ban ɗakin Hajiyar sannan Hajiyar ta maido kallonta ga Sumayya. Ban gane fuskar ba wace ce ne? Murmushi kawai ce ta ɗan sadda kai. Oho, ko amaryar Lukman ce? Kai Sumayya ta ɗaga. Shiru ne ya biyo baya. Hajiyar na ɗan satar kallon Sumayya. Sai ta ji ta ɗan sake da yarinyar duk da ba hira suka ba. Sun zama zaman kurame. Haka har Nuwaira ta fito gaban ɗakin sanye da jiƙaƙƙun kayanta wanda ta wanke bayan ta ɗauraye jikinta ta mai da su haka. Wani Nuwaira ni kan ba ku yi abin kari ba ne yau? Gashi har 11 na shirin gotawa, yau ba a kawo min komai ba. Ko Luba mai aikin bata zo bane? Cike da madaukakin mamaki Sumayya ke sauraron zancen. Ta zo Hajiya, ban san ba a kawo miki ba. Dan ko ni yau ban karya ba. Daga dai su Nuratu na karyawa ne ba a bani banawa. Ta faɗi babu alamun damuwa tattare da ita, bisa dukkan alamu ta riga da ta saba da hakan. Ya musa fuska Hajiyan tai, gaskiya na fara jin yunwa wallahi, wannan abu Allah kai mana maganinsa. Amma Hajiya ai na kina da sauran kayan abinci ke da kike ci, ba za ki iya ci gaba da girki ba sai Abba bai ɗebe su ba ko? To idan ban da abinki ina fama da lura ina zan iya? Sharar ma don ba zan iya zama cikin ƙazanta bane nake daburtawa nake yi. Ta faɗa tana muskutawa da alamun yunwa na sakaɗarta. Tausayinta duk sai ya kama ta. Sumayya ta dube ta. To Hajiya idan babu damuwa sai na shiga na girga miki ko? Haba ta riƙe a'a har kya fara shiga madafi ta nazariya ta, ki bar shi babu komai, idan da sabo ai mun saba da irin wannan gashin. Sai dai kawai Allah ya mana magani. Murmushi ce kawai ta miƙe tana tambayar Nuwaira inda kicin ɗin yake. Sallama Karima a gararanci ita ta mai da hankalinsa bakin ƙofar. Ita ke gaba gogon na binta a baya riƙe da wani ɗan ƙaramin flask wanda ba ko shakka abin karin Hajiya ne a ciki. Idanunsa na kan Sumayya yana faman sakar mata murmushi. Wani takaici da haushinsa suka ƙaume ta. Sai ta ɗauke kai tana jin kamar ta je ta shaƙe shi. Haka nan kawai ta ji jarumin namiji yana burge ta. Sai ta tuna san da Zainab ta fara murza kwambunta lokacin tana gidan Muktar. Tabbas ko a lokacin Muktar ɗin kan tauna sakkuwa wani lokacin. Hajiya da za a yi wa sannu a gaishe ta, ita ke faman yi wa Karima sannu da gaishe ta. Da kuma ya koma gefen Hajiya yana gaida ta cikin ɗari-ɗari suke gaisawa kamar suruki da surka don duk su ɓata wa Karima rai. Baki Sumayya ta saki tana kallon abun mamaki. Bayan Hajiya ta buɗe flask ɗin da aka kawo mata, wani gantalallen soyayyen dankali ne da rabin wainar kwai, babu koti amma Hajiyan sai godiya da sannu take mata. Sai dai yau ki ci haka Hajiya, don kafin na fito jikokinki na sun shanye shayin. A'a babu komai ai, idan baki wa jikanki ba wa za ka yi wa? Ta faɗa fara'a kamar gonar auduga. Kallon Sumayya Karima ce bayan Sumayya ta gaida Lukman wanda ke faman binta da kallo kamar tsohon maye. Ke baki iya gaida mutane ba ne? Ta faɗa fuska a tsoke kamar wata uwarta. Waigawa Sumayya ce tana watsa mata kallo. Suwaye mutanen? Ta tambaye ta bayan ta tsare ta da ito. Sai kawai ta ji Sumayyan ta mata kwarjini da irin kallon da take mata. Tun yayi idanun ce ta duba Hajiya. Hajiya kina gani dai a gaban ki ko? Ta faɗa cikin zafin rai. Da kuma yin saurin karɓewa. Bana son rashin zaman lafiya ba Sumayya a gidana kin ji ko? Kallon wa ka zo ta watsa masa sannan ta ɗauke kai. Hajiya kawai rawar jiki ta ce ke yarinya. Farin cikin ba shine farin cikin Karima, saboda haka dole ki mata biyayya ki kiyaye. Girman Hajiyan take gani, saboda haka ta ɗan rusuna insha Allah Hajiya ki haƙuri. Ta faɗa da sauri tana shigewa kicin ɗin Hajiyan, dan ba ta son ma ta sake kallon fuskar Lukman bare ta Karima. Tana kicin tana haɗa girki duk wasu kayan buƙatu babu, mamaki tunani farranta. Aka ji sallamar Hajiyan ta juya tana amsawa. Karasowa Hajiya ce ta kama hannun Sumayya kamar za ta saki kuka. Ki haƙuri Sumayya da abin da ne miki ɗazu.
yarinyar nan idan ta umarce mu da abu daga ne har Lukman ba ma iya musawa, amma na san alhakin yaran jama'a ne yake bibiya ta. Haka kawai na jikin kwanta min Sumayya, zan gaya miki ni ko wace ce da aikata ga abin da na aikata a rayuwana da yarona. Kafin Sumayya ta ce wani abu tuni Hajiya ta fara bata labarin duk auren da Lukman ya wanda ita ce sila. Da fara haushin Hajiyan ta dinga ji, amma daga bisani sai tausayinta idan Lukman ya baibaye ta baki ɗaya. Tabbas abu na farko da ta fuskanta ya janyo wannan matsalar sakaci da riƙon Ubangiji hannu bibbiyu. Har kwalla sai da ta tarawa Hajiya da Lukman ɗin saboda aikin Karima ya shallake hankali. Cikin sanyin jiki ta riƙe hannun Hajiya ganin tana zub da ƙwalla. Ki haƙuri Hajiya, ki fawwa Allah komai lamarinki. Ba shakka idan ma alhakin ne ba mamaki Allah na son ki shi yasa zai hukunta ki tun a duniya. Hukuncin lahira shi ƙwara na duniyan sau babu adadi. Insha Allah ni zan iya bakin kokari na wajen ganin na daidaita lamarin iya abin da Allah ya huce min. Ina so da kawai ki sa a ranki ba za ki ƙara jin tsoron Karima ba, ba za ki sake bin umarninta ba, sai abin da ya dace shi zaki. A duk sanda kika ganta idan kika ji faduwar gaba ko tsoro, ki karanta Allahu makfini bima shi'ita. Matakin farko kenan. Sannan daga yau kada ki sake cin duk abin da ya fito daga hannunta. Ki umarci Lukman ya kawo miki kayan abinci zuwa zaki ki ci gaba da kirkinki, ni kuma insha Allah zan ci gaba da dafa miki. Ki kaɗa kai ta yi cike da gamsuwa tana jin tamkar dan wata gab take da yayewa. Sannan Lukman ɗanki ne Hajiya, bakin uwa kaifi gare shi, ki dake da yi masa addu'a Allah ya yaye masa bala'in da ya faɗa ta nazariyar abin da kika aikata shi. Babu kaɗai ba har ke ɗin ma sai kin dake da addu'a wa kanki na neman tsari. Kai ta sake jinjinawa har na manta rabin da sa shi a addu'a ta. Na gode da tunatar da ni da kika yi, na gode sosai. Sannan Hajiya, kin san rayuwa da Nuwaira take cikin gidan kuwa? Ta taɓo inda ya bi mata ƙaiƙayi. Na sani Sumayya, na sani, sai dai bani da ikon magana, bani da ikon gyarawa. Ta faɗa cikin jimami, don har ga Allah duk cikin jikokinta ta fi ƙaunarta idan ta tafi daban a cikinsu, nutsuwarta da komai da komai. Shiru Sumayya ce sannan ta ce, babu komai, zan iya bakin ƙoƙari na ita ma a kanta kafin Allah ya kawo ƙarshen lamarin. Na gode Sumayya, na gode, haƙiƙa kin zamo haske cikin kwana ɗaya tal. Ina miki fatan alheri sannan kuma ina miki fatan nasara. Allah ya albarkaci rayuwarki alkhairi masu tarin yawa ya tsare ki, amin. Sumayya ta dinga cewa tana jin daɗin addu'ar har cikin ranta. Ko da can ita ma mai son wani na gaba da ita ne ya albarkace ta. Kusan tare suka gama aikin ta kammala wa Hajiyan cikin kula yadda ta san zai ishe su ita da Nuwaira. Ta ce za ta turo mata ita ta ci na rana da na dare don ta lura ba ta samun albarkacin cin na safen sai na Hajiyan da suka yayyafe ta. Nan ta zama tagun Hajiyan, ita kanta Hajiyan sai ta dinga jin daɗi cikin ranta. Nuwaira ma ta dinga sato jiki tana leƙowa har san da Sumayya ta koma ɓangaren su. Cikin kwanaki 4 rak Sumayya ta gama duk wani shiri nata na tunkarar wakeken ƙalubalen da ta fuskanta. Yana dankare a gidan, ita kanta mamakin kanta take yadda zuciyarta ta turare baki ɗaya har take ganin za ta ƙalubanci Karima wadda baki ɗaya ta rusa rayuwar gidan ta ɗora kan turba da take so. Samsan yaranta irin yaran nan ne marasa tarbiyya ko ƙanƙani, su zagi babba duk girmansa ba ko bai bane a gunsu. Samsan Sumayya ba ta shiga shirgin su ko sakar musu fuska tunda ta fuskanci in tarbiyyar tasu gaba, hakan ya sanya suka fara shakkata. Sai kuma mai biwa babbar da ta soma son kula Sumayya, sautari takan kwankwasa kofar ta idan ta bude mata ta ce ta shigo, kuma sai ta ki, sai ta fuskanci shakkar mamarta take. Hakan ya sanya ita Sumayya ta fara kokarin janyo ta a jiki. Ga sheken gulma, munafurci da iya kawo labari, hatta da mahaifinsu suna iya ɗauko gulmarsa su kawo mata ita kuma ta tuhume su kan haka. Sumayya na sha'awar hatta da tarbiyyar yaran ta ta musu ita don ta kula sam daga makarantar boko babu kuma wata makaranta ta biyu da yaran ke zuwa wadda ake kira da makarantar addini ko islamiyya. Baki ɗaya idan ka ɗauke Sumayya babu mai rayuwa kan ra'ayinsa sai abin da ta shimfiɗa. Tun abin na bawa Sumayya haushi har ya kuma bata tausayi. Ita san ma baki ɗaya bata ta angon ko kaɗan, wanda zuwa yanzu hatta lokacin fita da dawowarsa gida Karima ta sauya masa. Duk son kada su haɗu da Sumayya ta saka an ƙara narka masa aiki mantau akan Sumayya, wadda ko gefen silifas ɗinta Lukman ɗin ma bai je ba. Sautari takan tambayi kanta me yasa ta auri Lukman sai ta rasa dalili, amma ɗaya ke zuwa kanta.
kila dan ki zo ki ceci rayuwar 'yan gidan ne. Ita kanta ta fi gamsuwa da wannan shiriyar amsar. Cikin satuttuka kalilan Sha'uwa ta fara shiga tsakaninta da Hajiya, kusan kodayaushe tun take wuni ta yi ma Hajiyan aikace-aikace sannan su yi girkin su abinsu. Sannan hankali sauyi ya fara samu tattare da Hajiya. Sumayya ta zaburar da ita ta koya mata addu'o'i sosai. Rana ta farko suka fara fuskantar zuwa sauyi shine wanda Karima ta shigo da abincinta wanda aka saba sanya wa Hajiya don ba za ta ɓata ba. Duk da Hajiyam ta jima bata ci ba, amma Sumayya ta ce ta dinga karɓa, kada ta gaya mata, idan ya so sai ta dinga barwawa. Tunda ta shigo ta lura Hajiyan sam ba ta rawar kafa yadda ta saba idan ta shigo gunta. Abu na biyu, tana jiran ta ga Hajiyan ta daidai da ita yadda ta saba, ta ga ta fuska, ta bai da hankalin ta gun Sumayya da ke shafa mata man zafi a gwiwarta da ta rike mata take mata ciwo, wanda a baya ba ta da wannan gatan, sai dai ta ci ciwon ta rage dan ta dole. Ta yi masifar daurewa abu na farko da ya zo mata kan aikin Hajiyan ya fara sako-sako, dan dama kwana biyu ta fi mai da kai akan Lukman din. Ga abincin nan, Karima ta faɗa a wulakance. Juyawa Hajiyan sai tana duban flax ɗin ranta cike da takaici yadda ma ta dinga karɓar wannan abincin. Wai ni? Ai da kin yi gaba da abinki don na jima ban ci abincin ku ba. ƴata na girka min kullum, ta faɗa tana duban Sumayya. Take tsoro ya shiga Karima, ashe ta yi sakiyar haka, ashe faɗiyar malamai wannan karon Lukman ya kwaso mata. Lallai ba shakka shi yasa ta ga ba ta tambayar abincinta ba. A gidan duk yadda ta sha alwashin akan yi mata kaca-kaca duk sanda ta tambaya a bata abinci. Hankalinta tashe ta fito daga bangaren cike da tsoro. Lallai idan ta gama da Hajiya babu shakka Lukman za ta dawo. Ki ci suka da Nuwayar wadda ke dawowa daga gidan kitso da Sumayya ta tura ta ce saboda ba za ta iya mata ba. Jiya ta yanke da wuka a hannunta. Baki ta saki tana duban Nuwayar yadda ta canja cikin sati biyu kacal da Karima ta yi ba ta nan. Ta tilasta Lukman ya biya musu umara ita da shi, har sai da ya ci bashin wajen 500 sannan ya cika musu. Su kuma yaranta da za ta tafi tattara su ta mai da su gidan iyayenta ta bar Nuwayar ko oho, dan dama ta saba yi mata irin hakan. Tsoro ya kama Nuwayar sai ta raɓe gefe, sannan ta tattakura ta sheƙa da gudu sai ɓangaren Hajiya, don kayan da ke jikinta na wacce sallan ne shekara 3 da aka ɗinka musu. Ba ta barinta ta sanya sai wani abin ya tashi, duk da cewa suna da lodin kaya har da wanda ba ta taɓa sawa ba ma sababbi. Ta riga ta saba kayanta ko da yaushe haka suke tamkar sun mokara, haka ma sai an bata umarnin waɗanda za ta sa, bayan 'yan uwanta kullum cikin shiga mai kyau suke. Bata bi ta kan Nuwayar ba don ita wuce a gabanta ba, ɓangarenta ta wuce hankalinta a matukar tashe. Tabbas lalle babu shakka idan bata wani abu ba, ta lura duniyar rayuwar gab take da girgiza mata rugujewa baki ɗaya. Dole ne gidan ya koma yadda yake, dole kowa ya koma yadda take so, ciki kuwa har da Sumayya. Inda ya karɓe shi kusan shi zame masa uwa da uba baki ɗaya, yana matukar ɗebe masa kewa, yana sanya shi nishaɗi. Wata ƙauna ta yaron nasa yake ji cikin jikinsa da jininsa. Sau tari yakan yi mamaki wa kansa yadda yake zama ya ta kallon Abdallah kamar babu gobe. Babu yadda yayi Yohanasu bata yi ba akan ya bata shi, amma ya kiya ya bata hakuri dan ba zai iya bata shi din ba. Da safe tare suke shiryawa ya bashi abinci su fita kasuwa tare da shi. Zuwa azahar zai bar kasuwa ya dan fita da shi su gaga gari su dawo da la'asar karfe 6 su bar kasuwa su dawo gida. Har gado ya siya wani yara ya sanya musu can cikin shagon, nan ma idan sun dawo su yi wanka sannan su ci takeaway din da ya tsaya yayo masa. Daga nan ya zube masa kayan wasan sa ya tashi yana kallon TV har yaron ya bacci. Wani lokacin yakan bata lokaci saman abin sallah yana yi wa yaron nasa addu'a tare da yi wa kansa, wanda hakan ya sake samarwa da ruhinsa nutsuwa. Shikenan Abdallah komai daidai. Da rana guda Mukutar bai taba jin ya kosa ko ya gaji ba. Kai kanka idan ka kalli yaron ba za ka yi zaton bai tare da mahaifiyarsa ba. Kusan kullum sabon kaya Mukutar ya sanya masa, ado yake masa sosai. Hakan din idan shadda za ya siya ko yadi, anko suke abin su. Duk wanda ya gansu a hanya za su burge shi. Wata ƙauna ta musamman ce tsakanin ɗa da uban. Wani lokacin idan ya soma rigiman mamansa sai ya kai shi gunsu Halima ya wuni dan bai iya barin sa ya kwana da daddare ya zo ya ɗauki abinsa su wuce. Sau ɗaya ya Yohanas ta taɓa tuntuɓar sa da batun ba zai yi aure ba, murmushi kawai yayi
mata ya ce ta bar batun don ko sha'awarsa baya yi. Tilas ta ja bakinta ta tsoke domin har yau tana tuhumar kanta da cewa ita ce sila. Zuwa yanzu ita ma ta fara gani, don kuwa yaron da Jamila ke aure kamar ta mutu, shi ma yayarsa ta hana auren sam, ta ce bata yarda ba. Ga Fadima nan a gabanta babu wani bayani. Firdausu kuwa uwar miji ta sako ta gaba, yau tana gidanta gobe tana gidan yaya Yohanasu. Tunda duk ayyukanta suka kammalu wajen malaminta da bawa haƙƙin, a jikinta babu abin da ta ci tunda har ya sama mata alƙawarin tabbas tamkar ta samu Muktar ta gama, tunda kowa za ta samar masa ita. Ta shirya duk abin da ya faru a baya da Sumayya, babu abin da zai iya aikatuwa, zai ga abin da ba ce sabuwar soyayya da za ta sake ɓallewa tsakaninsu. Ranar Lahadi ta shirya zuwa har gida saboda ta tabbatar Anawar bai fita ba kasuwa. Ɗinki na musamman ta yi sabo, baya ga sabon kitson da gidan kwalliya da ta ce duk aka sauya halittar ta saboda tana rayawa matuƙar ciniki ya faɗa. To ba lalle ba ne ma ta dawo gidansu ba, sai dai a biyo ta da kayanta, tunda har yau a matsayin saki da ya mata haka ta sanarwa mamanta, wanda ko sakin ukun ta ce an mata, kuma za ta koma ba uwar abin da ta isa, don a bakin komai take a gunta ba. Karfe 11 na safe ta kammala komai a nan cikin shagon masu kwalliya wadda ta sanya ta fito tun da safen ta mata ta sauya kaya, double ta biya kuɗin make-up ɗin, haka ya sanya ta waje karta karkaf. Bata damu ba tunda tana sakar ran komai wanda za ya fanshe duk abin da ta kashe gon Muktar. Ba shakka sai ta rama wahalar da ya bata, za ta sassauta masa. Karfe 11 saura mintuna 10 ta sauka kofar gidan Muktar ɗin. Wani farin ciki ya lullube ta, ta soma shakar iska komawa cikin gidan. Cikin sa'a tana tura kofar gidan ta tadda a buɗe. A hankali take takawa cikin sabon cogen da ke kafarta, har ta sada kanta da falon gidan. A hankali take karewa falon kallo, yadda ya sake mai da shi ya gyara shi bayan barin su gidan, sai abin ya sake burge ta. Ko ina tsafkawar akwai mace ciki, kasancewar yana da mai share-share da goge-goge. Cikin kallon da take yi ne idanuwan ta yi sauka kan Abdullah da ke zaune tsakiyar falon, sai yake da jallabiya fara tas ta yara wadda ta yi masa kyau kamar ɗan Larabawa. Wasansa yake da kayansa turmus a gabansa nau'i daban-daban. Idanuwa ta zuba masa kamar yadda shi ma ya zuba mata idanuwa, yana kallon ta tamkar ya santa. Karkata kai take tana gano kamannin mutum biyu tattare da shi, Sumayya Muktar. Ci gaba je da kallon nasa tana son tantance waye. Miƙewa yaron yayi ya ci gaba da kallon ta, sai kuma ya saki kuka tare da juyawa a guje ya shige bangaren baban nasa wanda ke ciki. Muktar da ke falo zaman abin sallah ya isa, ya saurin sallame raka'ar ta ƙarshe wanda dama zaman ta yi yake. Karasuwa Abdullahi yana keɓe baki yana faɗawa jikin Muktar, tambayar sai yake menene kamar wani babba, babu baki sai gwalanto da yake masa wanda bai gane me yake cewa ba. Mike waye da sauri sabe da shi a kafaɗarsa saboda tunawar da ya ɗazu da ya fito siya masa abu. Abdullahi alawa bai bar ƙofar bai rufe ta ba, tana zaune kafa ɗaya kan ɗaya tana kaɗa su hankalin ta kwance, tana jin ma sai ta je neman sa ba da kanshi zai fito. Ƙarshen turarensa ta ji shi ya mai da hankalinta zuwa ƙofarsa, shi ɗin ne ɗauke da Abdullahi sanye da jallabiya suk irin ta Abdullahi, har ga Allah bai ruje da ita ba sai da ya ji ta ambaci sunan shi. Ranka ya daɗe, Sarki tsaya sannan ya waiwayo ya dube ta. Idanunta ya ɗan juya don tabbatar da cewa ita ɗin ce, ita ce don kuwa yanzu gabansa take takuwa, duk da shi ta ƙaraso tamkar za ta shige jikinsa. Cikin narke murya ta soma magana, haba mai Muktar, ka riga da ka san irin kamun da soyayyar ka ta wa zuciyata. Ta yaya kake tunanin nisanta kanka da ni bayan ka san cewa ina matuƙar son ka? A iya yau ina so ka mai da ni ɗaki na ba sai gobe ba, domin shine burina, kaji? Ta ƙarashe maganar tana gaba da umarni. Wani bala'i ke cinsa, ya tabbatar cewa idan har bai wa Zainab akuyanci ba za ta taɓa barin rayuwarsa ba. Yarinyar da kullum kwanan duniya ya zauna tunaninta yake tare da tambayar yaya aka yi ya aure ta ma, wai menene ya ja hankalinsa? Ko da yaushe yakan gode wa Allah da bai kaddara rabon zuri'a tsakanin su ba. Cikin tsantsar bacin rai ya so ma nuna ta da yatsa kamar zai tsone mata idanu. Cikin halittun dabbobi kewace iriya ce a cikin su. Baki ji gargaɗin da na miki bane? Tunda nake ban taɓa garin ballagazar mace irin ki ba. Sha kayo wawuya. To wallahi zan miki gargaɗi na ƙarshe, duk sanda kika sake shiga rayuwata sai na miki abin da ko hanyar da nake bi ake bi ba za ki bi ba. Ban ce min daga gida banza ƙazama kawai, ya faɗa kamar zai hankaɗe ta. Tsantsar tashin hankali da baƙin ciki suka taso suka takure ta, amma da ta tuna yadda bokanta ya jajata mata
kyawun aikin da ya mata, sai ta ga bari ta sake gwada sa'ar ta. Wai Muktar mene maka da zafi haka? Ni na shirya wa Sumayya duk wata gadar zare kuma a idanunka Sumayya ce ta aikata laifin. To amma na lura tsarin da kai min ba kai mata ba ko rabinta. Sosai maganar ta rage kunnensa da gangan jikinsa. Zuciyarsa duk lokaci ɗaya wani abu ya je yana zara yawukansa. Wani irin sanyin cikinsa ya zuba wa Zainab ido har bai san da ya ce kika shirya mata gadar zare kamar yaya. Wani fare ta da idanunta tana ci gaba da kallonsa. A tunaninta sanyin da jikinsa ya yi aikinsa ya fara shiga jikinsa ne, sai ta kama hannunsa babu musu ya bi ta zungui-zungui don baya gane komai a yanzu. Abin da ke yawo kansa kawai shine abubuwan da suka dinga faruwa tsakaninsa da Sumayya a lokacin. Sai da ta kai shi gefen kujera ta zauna sannan ita zauna a gefensa. A hankali ta dinga warware masa zare da abawa ta ruwan da aka umarta, ko da yake umarnin ne birabbi izzati da ya so ya fidda bayansa daga wani mummunan sharri. Ta karasa da cewa duk wannan saboda tsananin ƙaunarka da kishinka nake yi da ya janyo na aikata haka, kuma babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Duk don saboda kai, saboda mallake ka ne kaɗai a shirye nake na sadaukar da duk farin ciki na da abin da na mallaka. Ta faɗi tana karya wuya tare da sakin murmushi alamun samun nasara a tattare da shi. Gaba ɗaya daina zagayawa jini yayi a jikinsa, kansa ya masa nauyi, ta ƙwaƙwalwarsa ta tsaya da aiki. Wani duba yake wa Zainab ɗin mai cike da tsantsar tsana, ɗaki musgunawa da zargi da kallon tsana da ya dinga yi Sumayya ya dinga dawo masa kamar bai ta karatu. Yanzu duk ɗaya bisa laifinta bane, ashe ɗin bata aikata komai ba kamar yadda ta sanar masa. Bata taɓa jin tsani wata halitta a duniya ba kamar yadda yake jin tsanar Zainab na yawo cikin jininsa da rauyensa. Sai da wuta ta ɗauke masa na wasu mintuna kafin ya fara tunanin ya fara dawowa kan hanya. Ina jin yau ɗin bai ci uban Zainab a duniya ba, ya yi asarar rayuwarsa, bai san wani irin hukunci na ƙarshe da ya cancanci ya mata ba. Nike waye da hanzari ya riko hannunsa. Ina saka? Wani kallo ya juya watsa mata wanda ya sa ya sake ta. Sun ƙami a gurin, fargaba ta lullube ta, tana fatan ba abin da take tunani bane ke shirin afkuwa. Gidan uwarki da ubanki zane, zauna ki jira ni, ya faɗa a tsawace yana tsige hannunsa daga nata. Wani malolan takaici ya cika zuciyarta, kada dai a ce Muktar ɗin na cikin saitin sa, ke wannan barin zancen yana nufin aikin ta bai yi tasiri a kansa ba. Wai shin wani irin Muktar ne mutum ne? Yana nufin duk kashe kuɗin da ɓata lokacin da sadaukar da jikin da ta yi ya tashi a banza? To wallahi wannan karon kan bai isa ba, ya isa ya sanya ta ci gaba da yin asara ba, ko ta hanyar tsiya ko ta arziki. Tsaye ta miƙe a zafafe tana dubansa. Kai Muktar, na gaji da asarar lokacina da kuɗina a kanka. Me yasa baka san darajar soyayya ba? Ɗauke ta da wani sassafan mari wanda ya haddasa mata ganin walƙiya da wasu taurari. Take ta zube a ƙasa warwas. Lokaci guda jini ya kwance gefen ƙowai idonta. Kafin ta kai da dawowa hayyacinta, jini ya ƙarƙame ƙofar falon sannan ya wuce cikin matsanancin sauri. Durum ɗinsa ya shiga ya kwantar da Abdallah da bacci ya ɗauke shi kan kafaɗar Muktar ɗin, sannan ya fito ya rufe ƙofar ɗakin. Bacci ya rufe ta falo baki ɗaya don baya fatan ko wani abu yake shirin aikatawa. Wani irin su yaƙi jinsi yake a fuskar sa, yana jin wani hutun zafi na fita kamar wanda aka tillawa rumbun gasar biredi. Nan saman kujerar ya same ta zaune tana shafawa tare da jajjabin kuncin da ya mare ta, wanda lafiyayyun yatsunsa suka fito raɗa-raɗa tamkar an zana su. Bata lura da fitowarsa ba sai da flower vase ɗin da ke kan TV stand ta faɗo ta fashe saman tiles ɗin, sanadiyyar finciko wayoyin da ke jikin kayan kallon. Ta ankara da akan nufota ya so mai wanda hakan ya matukar firgita ta. Gaba ɗaya kamanninsa sun sauya mata, ganinsa take kamkar wani marancin zaki ya ga abun farauta. Me kake yin shirin yi Muktar? Kada dai ka ce duka na zaka. Idan akwai abin da ya fi duka yau zaki ɗanɗana shi. Ina so gangar jikinki ta fara ɗanɗana azafa kafin na kai ga ruhinki. Yau zaki da na sani raba ni da masoyiyata. Daga yau ko shirin fim aka ce ki fito a matsayin jarumar da ke raba masoya ba za ki marmari ba. Amma ya ka san sai maganar ta katse sakamakon ihun da ta tsala saboda kyakkyawan masauki da waya ta samu a gadon bayanta.
duka ta ko'ina ya dinga yi kai mata, baki ɗaya ya fice hayyacinsa, kamar yadda ita ma ta fara ɗanɗana kuɗata. Duk guda ɗaya da zai kai mata sai ya tuno bakar azabar da Sumayya ta sha a wancan lokacin, tun zuwan Zainab ɗin gidan har zuwa ranar da ta kwanta a gadon asibiti, ranar da zamto rana ta ƙarshe a tarihin zamantakewar rayuwar aurensu. Duk inda ta nufa da nufin samun mafaka ko maɓuya sai ya bi ta. Tuni takalman ƙafar da suka yi mata guri daban, haka ɗan kwalin da mayafin. Ganin abin nasu na gaske ne babu alamun sassauci, yasa ta fara bashi haƙuri, sai dai san baya fahimtar me take nufi, sai ya bada haƙurin ya zamto tamkar tana gunduma masa zagi ne a gurinsa. Don Zainab na ihu da neman agaji har muryarta ta dakushe, tuni fuskarta ta taɓe baki ɗaya, kwalliya nata gurin baka iya tantance ina